Bacon burger. Wannan na ɗauka ɗan sanda ne. Sanda? Tikitin ka? Ha? Ka dinga tsoron 'yan sanda? Sha, kai baka da hankali. Ai baka ma sani ba. Kai ka sanar ba mu wannan gidan mu. Ka san gidan ba mu da ba. Sai ba ni gidan da dai. Kaga ni idan muka hira dai mukan je dai mu dan samu dan abin da aka yi. To mun je ba yi ba. Haka na kwanta. Gari ya waye. Abin kai a ce ba mu. Ina rumfa mu da ya ce ba bai. To shi ne na gangaro sai an da gidan kuma mutum kai haka ba san sai mu zuba. Yanzu me mun fita? Ai mu je wajen yaron nan mai dankali ina tare yanzu ta fito. Kaddar Allah gafara. Ka ji karanta. Hawo. Dankalin ba za ka ci ba? Yarinya ba ce. Ka zo na yin wata kashe ka. Ko rige ba kallon fa an ce ba shi ita ba Ita babu gwara ba daɗi. haka ne ba ko? To saboda haka mu lallaka mu je in ta fito ko na Allah ya san mu. Me a ciki? Allah ya san nawa aka mana. Ka ban ke ne. Ba mu da sana'a. Yawan banza muke. Da mun kashe wando. Bacon burger. Bravo, ne ran kaji. Haka da wuri da kuma gajin wa gaji da kai. Na yaji da gidan. Na yaji. In ka san me? Ita jawaran ta kama wasu yana mana faduwa. Bacon burger. Kin taimakon musulunci kin babu You think say they why? Ta ce ce. kin ta tare Mu dai bari mu tafi. Kullum ba. Yarinya mu yayin ki bari mu hada a lahira. Amma dai wannan Allah ya an yi ta taburu. Dora kan ta. Mu shiga mu na nemo abin da zamu yi. Na san ba ana son su ta abubuwa. Ko ɗaki matan ne mu shiga. ya ni ba tare da ban nani ba ka san mun je mu ci maga Baka koshi ba? nan bayan dan sanda ne Ku ba 'yan sandan ba ne? Mu tsaya akan layin akwai shigan da ya sai wuce. kuma ba ka yi amma Bacon burger. kuna tafiya ina matsawa zan harbe ka ina motsawa zan harbe ka yau ka je kare Na wuni labai. sannan Na shiga uku na lallahi ba ina da rashi. sannan ku wallahi kai ga zamu wallahi jigan yanzu kun kawo kanku da kanku kawo kanku Yalla bai mu wallahi mun ga shekara ina kai na zo mun ga shekara labai shi ne ce mishi kan mu zo ce mu zo ya ke labi ne dan ce mishi kan mu zo wallahi ya ce mu zo labai yake labi wallahi yadda na ce kan mu zo ya ce Allah ya ce mu zo labai wallahi yunwa ce Allah yunwa ne ba ya ci abinci kwara hudu yalla bai yanzu hada yanzu da kanka da karfin da baka ci abinci ba yalla bai kai ka ci abinci
samu kuzari ina ce bari mu yi fata a shikenan faduwa ya zu daidai da zama kuwa faduwa ya zu daidai da zama dama zan taimake ku game da wani sana'o'in da dama a kawo mu dama naga akwai dama wani kungiya suka bi su samu wani bangaren kasuwa na irin matasa wanda ba su da sana'a ne mata da yanzu kaga shikenan zan taimake ku zan biya muku kudin form din wannan makaranta zan siya muku zan ba ku domin kowa da gwada da kanshi kun masoya na maza da mata barka ne da wannan lokaci barka da wannan muna kawo matasan mu yan uwa yara manya tsohuwa matar aure muna tattalin muku da wannan wata makaranta sabuwa da aka bude a garin Agaji ba iya Agaji mana da rashin ta a samu naka da garuruwa daban-daban iri muna koyar da sana'o'i na hannu domin matasa masu zaman banza kamar wa'annan bayan Allah barayi idan ku shiga wannan makaranta ina mai tabbatar muku insha Allah za ku koyi sana'ar kanku ku dogara da kanku domin kada ku yi zaman banza ku yi sace ku dauki kayan wani balle har a ci mutuncin ku dan Allah dan Annabi ayi kokari domin siyan wannan fam din domin samun sana'ar yi domin kore zaman banza da kore sharrin shaɗan da kore sharrin sace ubangiji Allah ya dafa mana Allah taimake mu wannan makaranta tana koyar da abubuwa daban-daban iri muna koyar da sabulu man shafawa kilin omo hodar goge haƙori sannan kuma da saƙa yadda ake saƙa rigar da zaka sa kanka da kuma yaranka sannan kuma ana koyar da kai da za ku koyi ɗinki ka ɗinka suturarka ka ɗinka suturar wani ma daban naka domin taimakon kanmu da kanmu zaka siya fam ɗin naira 500 ne kacal wanda yake da ra'ayin haka da ra'ayin samun sana'ar yi domin kore zaman banza sai kokari ya nemi akan wannan namba kamar haka za ku iya samun ma'anan ban waya kamar haka ko kuma haka to masu sauraron mu masu bukatar wannan fam din za su iya samun shi a garin Agaji Kano Road daidai gidan Alhaji Rayyan Dan Hudu ko kuma masu bukatar bidiyon mu za ku iya samun mu a YouTube channel din mu mai suna Notepad kar ku bari ya baku labari